baba ko wace jami'a kake zamu baya anaje office din su mun gana bayan mun gaba hira zan koma sai na ga yana lalata daman sa sai ga Anas auta nan ya shigo office auta ina zuwa boka o mai waka sai na ga wani kwali gudan katu auta ya barke shi ya buda sai sanata lado ya dalle ka ya ce mashi sun cika bawo mai waka ga yesi sai da zuwa ta karyo sai nayi makuwa na shige cikin tole sai Anas auta ya yi min na jagora ya kai ni kasan bene cikin mota daga nan da ne da tsaya mai kyala junanmu yan siyasa kuma da ku yi koyi ga mai kyauta ya albashi ga mai gudumar dukan talauci yanke talauci